ta mai inkiyar biyar baba. Masoyiyata mai inkiyar biyar baba. Masoyiyata ni ba ni san muna gaba. Tiran da soyayya ta ki ta tsaya kirji, ni tun a ranar muryar ki na bisan inji. Ashe soyayya ba ta nufin gaba. Zo diyar baba gafure karba. Kisan a baya mun sha faɗa mana yara, amma a yanzu mun girma mun aji gora. A yanzu mun girma mun wuce bara. A data zan ɗauka makiya na sassara, masu son saraba mu da ni da ke zara. Idan na zauna na shiru ina tunan bara, ashe akwai alkawarin da mun kaɗa tare. Na nuna soyayya ta na baki kin karba, na gane halayen cikinsu ba zan ba. A nemi tamkar ki jihar mu ba a samu ba. To me yasa yanzu kike fushi diyar baba? Tun da naje nema na zo mana gaba. Ashe giji an kamata ta yarda. Ashe rashin sani an kace duhun bako. Na dan matsa mata sannan ta ce akwai sako. Ai tun da naje nema gidan su ta yi bako. Ya zo da soyayya ya daɗe yana roƙo, da ta ji tausansa sai ta yarda su sabo. Ni ko na ce mata me yasa haba diyar baba? Iya akai kika so shi yana nufin zamba. Ina ta fama kanki haba diyar baba. Sutura da karatun ki dukka ki duba. Ashe akwai wani zai zo raba mu ba gaba. Idan kina so na baki so shi ne duba. Kenan akwai yaudarar da kin ka shirya min. To me yasa tun farko in baki nuna min? So da soyayya zara kin ka nuna min. Ki dau zuma da maɗi zara kin ka lasa min. Ashe akwai wani sirrin da kin ka ɓoye min. Komai kika yi wa kanki na faɗi zara. In duniya ce tulu ba ta fashe gora. Ki je ki aure ku zaman ku ba kuri zara. Amma na san baɗi ba ta zuwa irin bara. A yanayin ƙura kin sani ba a fara. Idan har kin mini daidai kina gani zara.